Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Wani zai yi tambaya ya ce, menene fadalan azumi? Azumin da ake kwadaita mutane a yi shiga, wani irin fadala yake da shi? To mu san cewa azumi yana cikin ibadun da suke da fadala kwarai wurin Allah. Sannan kuma hadithai da ayoyi sun zo suna bayanin wani irin fadala azumi ke da shi. Yana cikin fadalan azumi na farko shine Allah ya faranta azumi akan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukkan al'ummomin da suka zo gabanin zuwa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato azumi wajibi ne akan al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'ummomin da suka zo gabanin zuwan al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah na cewa cikin alkur'ani mai girma, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah yake cewa ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzonsa, kusan cewa an faranta akan ku azumi kamar yadda aka faranta shi akan mutanen da suka zo gabaninku domin ku kara tsoron Allah. Isa musan cewa kamar azumi ba kanmu kawai aka faranta shi ba, al'ummomin da suka zo gabaninmu an faranta su a kansu. Isa wanga na nuna cewa azumi na da babban fadala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma yana cikin fadalan azumi cewa azumi yana zamanto sababi na yafewan zunubai da kurakurai. Abi Hurairah ya rawaito hadithi yake cewa manzo sira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wai duk wanda yayi azumin watan Ramadan imanan, wato yayi imani cewa azumin watan Ramadan Allah ya faranta shi a kansa, wahtisaban, sannan kuma ina kaunan ladan da ke cikin azumin, wai ghufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai yafe masa dukkan abin da ya gabata cikin daga laifi. Wato kowane irin laifin da yayi kamin wannan azumin da yayi, Allah zai yafe masa. Isa wanga kuma nuna mana cewa azumi yana da babban fadala, don zai zamanto sababi ne na yafewan zunubai. Sannan kuma yana cikin fadalan azumi kuma azumi yana ma wanda ke yin sa ceto ranar tashin kiyama. Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma ya rawaito hadithi yake cewa manzo sira da aminci Allah su tabbata gare shi yace, as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Yaqulu as-siyam ay rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-shahwa fashaffi'ni fihi. Wa yaqulu al-qur'an mana'tuhu an-nawma bil-layli fashaffi'ni fihi. Qala fayashfa'an. A cikin wanga hadithi bayani ne cewa azumi da alkur'ani suna bawa ceto ranar tashin kiyama. Azumi zai ce, ya ubangiji na hana shi cin abinci da biyan bukatunsa, wato shahwansa. Isa ya kai Allah ka bari masa ceto. Sannan kuma alkur'ani zai ce, ya ubangiji na hana shi kwanan dare, don ya kasance ina tashin dare na karanta alkur'ani. Isa ya kai Allah ka bari masa ceto, shi Allah ya ba su izini su yi ma bawa ceto a sashi aljanna. Isa wanga kuma yana cikin mai fadalan azumi. Isa mu kokarta mu yi ta yawan aikin alkhairi cikin wanga wata. Sannan kuma fadalan wanga wata ba za ka same shi ba idan ka je kana kwana kawai. Isa ya fi mu kokarta mu tashi mu gane ayyukan da ya kamace mutum ka yi cikin wanga wata,
so mutum ka samu lada da alkhairi da ke cikin wanga wata. Isa ina jan hankalina da hankulanku mu kokarta mu kiyaye azuminmu, sannan kuma mu yi tuba zuwa ga Ubangijinmu don dukanmu muna laifi. Isa ya fi mu yi tuba zuwa ga Ubangiji kan za mu shiga wanga wata. Allah ya yafe muna zunubanmu, sannan kuma Allah ya kiyaye muna azumin da za mu shiga cikin ga. Kowane ranar da za mu yi azumi cikin, Allah muke roka Allah ya kiyaye muna azumin da za mu yi cikin wanga wata. Allah muke roka Allah ya kiyaye azumin mu duka, sannan kuma Allah ya sa azumin ya zamanto abin da zai muna ceto ranar tashin kiyama. Allah ya yafe mana ya yafe maku kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.